sasanta. Najeriya ita ce nasarar mu, kaga kasar mu guda ta kar mu bari mu saki hasada ta raba ta. Kyawun manufa ita ce nasarar mu, yancin mu a yau zai bayyana kan Hausa, Yoruba har ma da Iban, makiyayi manomi hada da masinci, majema makera har ma mafarauci. Halakan mu a yau zai kai wani farin mu, zaman lafiya zai zama nasarar mu. Juna zai rike kishin tarbiya ta gida zai haɗa gwiwar ilimin boko da na addinin masada kyashi kar mu sa su akan na hada da maza har ma matan mu cire ganda sai mu nemi na kanmu. Najeriya sai ta zama fitilar mu. An tare jini ba mai faraba, kiyaye manomi mu zama haɗa kanmu, ka samu raba ba mai jin kanmu. Najeriya ita ce tushen mu, mu ɗauki mukami mu zama kashe kanmu, haɗa gwiwa zai rike yancin mu. Shi zo ko mu sasanta. Najeriya ita ce nasarar mu, kaga kasar mu guda ta kar mu bari mu saki hasada ta raba ta. Ɗabi'ar mu bace raba kanmu, sannan babu a al'adar mu, ba a zo kan addinin mu. Ba malami mai sai da yancin mu, ko sarki mai sa kashe mu, ko shugaba mai jarragamar mu, duk nagari zai rike kishin mu. Nasiha ta ba jan kunne, zagi ko kyara ga mutane, ta jam'iyya dan alheri ne, dan yaye damuwa ga mutane. Dan masara ko dan dawa ne, an yi su ne dan al'ummar mu. Wani gwamna ne, ko na kudu ko na arewa, kun samu ne dan al'ummar mu. Fahimta ta ku ita ce ta mutane, ku zama da kai dan ci gaba gunmu. Shi zo ko mu sasanta. Najeriya ita ce nasarar mu, kaga kasar mu guda ta kar mu bari mu saki hasada ta raba ta. Morar yanci ni na san ba miƙe kafa ne ba, kuma ni na san ba shi ne zagin manya ba, ba za ya zamo karyace gun manya ba, ba kuma zai zamta da hankula gare kuma tasa ba, ba za ya zamo amfanar kai don cuta ba. Juriya hakuri ki sa kiyashi ta da hatsin da ba an yi zata ba. Kasata kasata kasata. Daina fushi zo ko mu sasanta. Najeriya ita ce nasarar mu, kaga kasar mu guda ta kar mu bari mu saki hasada ta raba ta. Okay, mix.